Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa za mu tattauna akan wani abu mai matuƙar muhimmanci a yanda za ka canza Facebook profile ɗinka zuwa Facebook page. Wannan abu ne wanda yake da sauƙi amma yana da steps masu ɗan yawa. Da farko dai idan muka shigo a nan cikin profile ɗinmu, za mu zo nan a wurin ɗigaggan nan guda uku, za mu shiga a ciki. Bayan ka shiga cikin wannan ɗigaggan, za ka zo wurin inda aka rubuta settings and privacy, gashi nan na ƙasa gaba ɗaya. Za ka shiga cikin settings and privacy. Bayan ka shiga cikin settings and privacy, akwai settings nan ƙasa gare shi kaɗan, za ka shiga ciki. Bayan ka shiga cikin settings ɗin, zai baka wannan pejin. Ka dawo nan sama inda aka rubuta personal and account information, sai ka shiga a ciki na farko kenan. Bayan ka shiga cikin personal and account information, sai ka zo nan inda aka rubuta name nan wurin, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai ɗanyi loading. Bayan ya kammala, za ka ga gashi nan first name, second name, last name, ko in ce first name, middle name da kuma last name. Bayan za mu shiga ba, sai mu dawo inda aka rubuta learn more, gashi nan learn more. Nan za mu shiga saboda ba abin da muke so ne ya ba mu nan ba can ne muke son mu yi ba. Bayan ya kawo mu nan, sai mu dawo ƙasa, mu zo mu danna wurin da aka rubuta find out why, gashi nan. If your name follows our standard and you are still having trouble changing it, find out why. Sai mu shiga cikin find out why. Idan muka shiga cikin find out why, zai kawo mu wannan pejin. Shi ma still za mu dawo nan. If you are having trouble changing your name, please fill out this form. Nan za mu shiga wurin fill out this form. Sai mu shiga cikin shi, shi ne zai kai mu inda za mu filin wani form. Idan muka zo nan, yanzu mun kammala da can duka, ba shi ne muke so ba. Bayan mun zo nan, ga wani wuri inda ya rubuta muna gashi nan create a page or convert this account to a page. Wannan shi ne muke so mu yi yanzu. Sai mu taɓa wurin convert this account to a page. Idan muka taɓa shi nan, zai kawo mu nan wurin nan. Za mu zo nan. Idan muka lura gashi an ce muna was this helpful? Yes or no? Is yes or is no. Za mu sa shi no saboda bai bamu abin da muke so ba. Bayan shi ga rubutu nan ya bamu the information is confusing. The solution doesn't work. Yes. Sai mu taɓa wurin da aka sa the solution doesn't work. Mu taɓa shi nan batu kenan. Yanzu za a ba mu form ɗin mu cika. Can you say more? Yanzu za ka rubuta abin da kake son ka rubuta, wanda ba duka abin da muka ce din nan ba. Misali sai ka rubuta, sai ka zo nan a wurin nan, sai ka rubuta for instance. Misali idan na rubuta haka ba lalle ne ka rubuta ba kai. Tactics ne na request. I want to convert my Facebook profile to a page. For instance, za rubuta shi haka. Please consider my request as soon as possible. Bayan ka rubuta shi haka, sai ka dawo ƙasa, sai ka ce thanks. For instance, thanks. Nan kuma sai ka dawo ƙasa, sai ka rubuta, sai ka yi pasting ɗin link ɗinka na Facebook profile. Za ka je kwafi link ɗinka kafin ka shigo nan, sai ka shiga nan ka yi pasting ɗin shi. Bayan ka pasting ɗin shi, sai ka yi submitting. Gashi nan inda aka rubuta submit. Da ka danna submit nan zai wuce. Kaga yanzu gashi nan ka yi submitting ɗin shi. Thanks, your feedback help improve this answer for everyone. Okay, yanzu wannan steps ɗin su ne za mu bi don mu yi. Yanzu zai iya yiwuwa ya ɗauke kamin kwana 2, kwana 3, kwana 4, har sati zai iya kai. Depending on the time, ila customer care ya kula da kai, zai approving ɗin shi. Za a mai da profile ɗinka a matsayin professional account. Da an maishe shi professional account, shi kenan dukkan abin da wanda yake da feji zai yi, kai ma mai professional account za ka yi. Don haka inda har za a biya shi idan ya yi posting ko sun yi liking ko sun yi viewing ko sun yi watching, kai ma za a biya ka. Yanda yake da insight, yadda yake da
za ka isa moderator da sauransu, dukkan abin da feji yake da naka Facebook abin ga professional account yana da. Allah samu dace, na gode kwarai.